الخير فيه محالا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين يؤمنون بآيات ربهم لن يخروا عليها سما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم. الحمد لله. yawwa wannan su ne ɗalibai wanda suka haɗa alƙur'ani mai girma a wannan makaranta ta madarasul ahbab wadda take gabatar da wannan biki a wannan rana a ƙarƙashin shugaban taron baki ɗaya maulana saidi bashir ɗan maulana shekar tijani wanda kuma wannan makarantu suna ƙarƙashin halifa shehu tijani ɗan maulana shekar almajiri radiyallahu ta'ala an gabatar da su bisa ga ƙa'ida ana gabatar da gidan halifa ishaq radio wanda suke gabatar da waɗannan ɗalibai jefa musu tambayoyi da kuma sa musu albarka. Ana yin wannan abu ne ba dan wai ko neman kurewa ba a dan sa albarka ne da kuma ƙara shanja a yaran idan an gabatar da irin wannan tsari. Ana gayyatar wannan gida akwai wanda aka turo da wakili Anwar Dr. Ishaq Rabiu shine wakili a wannan gida kamar yadda aka saba a kowace shekara na gabatarwa. Ina ganin to akwai chief imam wanda bara shine gabatar da su. Chief imam shugaban limamai na juma'a na jihar Kano wanda shi na bayana sai ya ce kai ka gabatar ta an ce sai a gabatar in akwai tambaya ko dai ko biyu to ana iya yi ko da guda ɗaya ce su karanta kuma a ci gaba da abin da ya rage a gaban wani yana tambayar suratul najmi wan najmi baki da